lafiya ta ce ban yadda ba. Lafiya in ka fuskar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma asabu Muhammad. Wai mata kuna ina ne? Wannan fa mace ce. Mace ce. Annabin da ta yi wa haka ke ma shi ne annabinki. Yana ina kula mai shi take tambaya. Can ta gano taguwar kasuwa tana tafiya tana cida. Ta gano wannan hasken ta ce shi ne. Ba mai hasken nan yin ba shi ba. Ta ji wannan ƙanshin ya daki hancin ta ce na gamsu. Ta daga kai ta kalle shi. Ta ce kullu musibatin ba da ta janar ya hausu. Duk musibar da ba kai ta taba mutum ɗan ta mafi ya ce. Kowa ma ya mutu kai karayu. Ina kamar uban soyayya. Baban Asma'u, baban Aisha, Abubakar Siddiqu ba kamar warki ba. Attajiri kuma ɗan soyayya. Mai matsatsan jiki ne farin gashi. Mai wata haɗaɗɗiyar fuska siririya. Mai wani zankaɗe ɗan hanci mai mai wajen baki. Mai wani shimfiɗaɗɗen haɗaɗɗen saje. Mai wani kyakkyawan gashin baki da gemu. Abokin Muhammadu Rasulullahi annabi ya ba shi shekara 3 can ta haihuwa. Girbe mishi a shekaru tun da ya taso abokin annabi. Shagiya ba bai caca ba. Sako yana zuwa ya anshi. Lallai na karɓa kai annabi ne ba ja. Ya koma gida ya gaya wa matarsa guda biyu da babar Aisha da babar Asma'u. Da babar Asma'u sai yake gaya mata ni fa na yadda annabi Muhammadu annabi. Ya gaya mun kuma na imani. Ta ce ya abawu kai ka karba ba tunani ba shawara. Ya ce mata nan gidan ku ne. A nan aka yi ya ce to fita. Tun daga ranar da ta fita daga gidansa bai ƙara ambata da bai kalar sunanta ba. Har ya koma ga Allah. Assalamu alaika ya wanda Allah ke mai yabo. Assalamu alaika ya fardu an talaka sun mai rabo. Assalamu alaika dan kai da kan rahama ta zuzzubo. Assalamu alaika wanda ke son ka shi ne mai rabo. Assalamu alaika mai kinka ya makale a cikin tabo. Assalamu alaika saba maka shine babban sabo. Assalamu alaika masoya annabi na sara maka. Ka sai ta kai kake annabi ba mai ja maka. Masoya annabi foundation ne muke ta yabanka.